الله الرحمن الرحيم. Sallallahu ala nabiyil karim. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da aminci su ƙara tabbata da fiyayyen halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna ƙara gode wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya ara mana rai, ya ba mu lafiya a wannan rana mai muhimmanci ga dukkan musulmi, wato ranar babbar sallah. Muna taya dukkan musulmi murnar zagayowar wannan rana da lokaci, da fatan Allah ya maimaita mana. Yin layya sunna ce ta shugabanmu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga wanda Ubangiji ya horewa, ga waɗanda Allah ya horewa su ci, su bayar sadaka, su yi kyauta, amma banda sayarwa. Muna addu'ar Allah ya horewa jama'ar mu ikon yin layya. Waɗanda Ubangiji bai hore musu ba, Allah ya ba su ikon yi a shekara mai zuwa. Za mu ɗau wannan dama yi fatan alhairi ga alhazanmu da Ubangiji ya ba su ikon zuwa ƙasa mai tsarki don gudanar da aikin hajji. Muna fata Allah ya karɓi dukkan ayyukan ibada da suka gudanar, ya amsa dukkan addu'o'i. Muna fata za su dage wajen yi wa jihar mu ta Kano da ƙasa baki ɗaya addu'ar samun ingantaccen zaman lafiya, gyaruwa da ƙaruwar tattalin arzikinmu, da bunƙasar kasuwancin 'yan kasuwarmu. Allah ya dawo mana da su lafiya. Za mu ɗau wannan dama mu yi wa mai girma gwamnanmu da shugaban ƙasarmu murnar zagayowar wannan rana da addu'ar Allah ya musu jagora. Muna kira a gare su da su ci gaba da bijiro da ayyuka da za su amfana wa al'umma, ƙoƙarin jaddada tsaron rayuwarmu da kiyaye dukiyar al'umma da lafiyarsu. Allah ya ba su ikon taimakawa al'umma da suka zaɓe su, kamar yadda suka alkawarta. Su kuma al'umma, Allah ya ba su ikon yi wa shugabanni addu'a ta gari da kyautata biyayya. Muna gode wa dukkan malumanmu da limamanmu da a kullum suke huɗuba da wa'azi domin Allah ya ci gaba da gyara zukatan al'umma, musamman matasa. Addu'o'i da suke yi ba dare ba rana, Allah ya amsa. Allah ya ci gaba da kiyaye imaninmu da lafiyarmu da mutuncinmu. Muna ƙara yi wa iyaye nasiha don jajircewa wajen kula da tarbiyyar 'ya'yanmu da ɗora su akan turba ta gari, wato aiwatar da kyawawan halaye na gari da addinin mu ya tanadar, da barin abin da addininmu ya hane mu da yi. Muna gode wa dukkan jami'an tsaro bisa gudunmawar da suke bayarwa don tabbatar da zaman lafiya a wannan jiha tamu mai albarka. Muna so mu yi kira ga al'umma, musamman matasa, da su guji ɗaukar doka a hannu wajen bibiyar wasu al'amura da suke neman bayanai a kai daga jami'an tsaro. Muna jajanta hatsaniya da ta faru a garin Rano, wanda ya janyo salwantar rayuwar baturen 'yan sanda na ƙaramar hukuma. Haka kuma muna miƙa ta'aziyya ga
'yan uwan wanda ya rasu a hannun 'yan sandan, da fatan ubangiji ya ci gaba da kiyaye mu da ƙara faruwar haka. Na mu ɗau wannan dama don yin ta'aziyya da jajantawa 'yan uwan waɗanda muka rasa, wasu kuma suka jikkata hatsarin mota da ya faru lokacin da jama'ar mu suke kan hanyar dawowa daga jihar Ogun, inda suka wakilci jihar mu a wasannin ƙasa baki ɗaya. Waɗanda suka rasu, Allah ya yafe kurakuransu, Allah ya kyauta makwancinsu. Waɗanda suka samu raunuka, Allah ya tashi kafaɗinsu, ya sa jinyar ta zame musu kafara. Daga ƙarshe, muna gode wa dukkan jama'ar wannan jihar tamu da irin goyon baya da suke bamu, da addu'a da suke mana, da ƙauna da suke yi mana ba tare da gajiyawa ba, tun lokacin da Ubangiji ya nufe mu da karɓar halifancin magabatanmu shekara 5 da suka gabata. Haka kuma a rana irin ta yau, wato Juma'a 6 ga watan Yuli shekara ta 2014, mahaifinmu kuma shugabanmu marigayi sarki ya koma ga mahaliccinmu, wato yau shekara 11 kenan. Allah ya ci kansa da dukkan sauran magabatan. Allah ya yafe kurakuransu da namu baki daya. Allah ya sa suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu yi amfani da wannan dama don jajinta wa al'umma bisa yanayi da muka samu kanmu na rashin gudanar da bikin hawan sallah kamar yadda al'ada ta gudana. Mun yi wannan don tabbatar da zaman lafiyar jama'ar mu baki daya, da kuma ci gaba da jajantawa da alhini kan hatsarin mota da ya faru ga al'ummar jihar Kano ranar Asabar 31 ga watan jiya a garin Daka Tsalle. Allah ya ci kansu baki daya. Allah ya sa mu ga tabbati da ranmu da lafiya, da tabbataccen zaman lafiya da wanzuwar arziki. Allah ya ci gaba da kare mutuncinmu da addininmu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Malamanmu da iyayenmu da shugabanninmu da suka koma ga Ubangiji, Allah ya jaddada musu rahama. Allah ya ci gaba da ba mu albarkacinsu. Idan wa'adinmu ya yi, Allah ya sa mu cika da imani. Bisalam. Sarki ya